السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأمور الدنيا غباكي ده إنا وقوة لكو أفاتن الكيري سنوكما إنا ميكا تأزيا غدكا نمسلمي واندي سنشي بطور أبوكينا كوكما الشيء دمقوانا إنا لله وإنا إليه راجعون. Kamal dai lokaci yayi, kamal lokaci yayi, Allah ya ji kanka, Allah ya rahmshe ka, Allah ya kai haske kabarinka, Allah ya kai ka gidan aljanna, Allah ya saka rabauta, Allah kuma ya raba ka da duhun kabari, ya kai haske kabarinka, musamman nayi misin din kamal, nayi misin din kamal, nayi kuka, nayi kuka, nayi kuka, nayi kuka har hawayen ma ya daina fitowa. Nayi jimami, nayi jimami har na gaji, which is kukan nan naga ba zai taɓa taimaka ma kamal ba, in ba addu'a ba. Addu'a ita ce kaɗai za ta taimaka ma kamal cikin wannan halin da ya tsinci kansa na mutuwa. To Kamal, Kamal mutumin kirki ne. Na zauna Kamal modern shekara goma muna tare da Kamal, amma ni da Kamal daidai da musu ko musanyen baki ban taɓa yi da Kamal ba. Kamal ne mutum mai haƙuri, kuma mutum ne wanda zai faɗa ma gaskiya komai ɗacin ta, ko da za ka rabu da shi, ko da za ka rabu da shi zai faɗa ma gaskiya sai dai ka ji ba daɗi. To Allah ya ji ƙanka Kamal, Allah ya ji ƙanka. Sai kuma wani abu da ya bijiro wanda nake ta ganin bidiyo yana ta yawo, wani malami ya yi magana akan masu barkwanci, masu comedy. So kawai ni rashin jin daɗin da ban yi ba shine ban san me yasa wa'azin sai da Kamal ya rasu aka tado sa ba, which is kowa ya san social media yanzu, magana kalilan yanzu sai ka ga fahimtar da wannan zai yi, fahimtar da wannan zai yi. Malam wa'azinka gaskiya ne, amma ni a ganina bai kamata ya yi linkin da Kamal ba. Me yasa zai yi linkin ma da Kamal wanda social media ta shaida kowa yana ma Kamal kyakkyawan zato, kowa yana ma Kamal kyakkyawan zato, which is iya wannan ma ya kamata a ce ya malam, ya kamata iya wannan kyakkyawan zato. Na san duk wanda yake social media ko TikTok ko Instagram ko Facebook ko wani platform ko wani social media, abubuwan Kamal kana shiga shi zaka fara gani. Kuma abubuwan da Kamal yake, comedy da Kamal yake, isar da saƙo yake, hadisai yana isar da su. So kowane kasuwanci akwai aibinsa, akwai kairinsa, akwai kuma shairinsa. Ta comedy mutum zai iya shiga wuta, ta comedy kuma mutum zai iya shiga aljanna. So kada ka taɓa yanke wa mutum hukuncin da Allah bai yanke masa ba. So ni a ganina mutuwar da Kamal ya yi addu'a yake bukata ba irin wa'innan cece kuce, malam ka yi wa'azi, wani sun fito, wancan ya fito ya yi raddi, wannan har abin ya zo ya zama wani abu daban wanda Kamal yana kushewa. Addu'a yake bukata ba irin wa'innan maganganun ba. Ban san me yasa wa'azin ya linkin da Kamal ba. Ya kamata dan Allah dan Annabi mu bar maganan nan haka. Malam ya yi wa'azi, ya fitar da saƙo. So ilimi kogi ne, kowa kuma da fahimtarsa. To dan Allah, dan girman Allah, Kamal bukata yake, addu'a yake bukata, addu'a yake bukata.
sannan ina godiya ga dukkan musulmi da suka yi wa Kamal fatan alkhairi. Muna godiya Allah ya amshi addu'o'in ku. Mun ga addu'o'i bila adadin ba iyaka, ba za ka iya, they are uncountable, ba za ka iya kirga su ba. So iya wannan ana kyauta tare zatan insha Allah Kamal mai rabo ne, saboda Kamal bai da abokin rigima, bai da abokin fada. Kamal ko zagin sa kai sai dai yayi dariya yayi kawai yace ba ko mai rayuwa ne. Allah ya ji kanka Kamal, Allah ya gafarta ma, Allah ya gafarta ma, Allah ya sa aljanna ce makomarka. Muna kyautata zaton insha Allah saka shiga aljanna. Muna kyautata zato, saboda an ce shaidar duniya ita ce ta kiyama. Imma an shaide ka mutumin banza, imma an shaide ka mutumin kirki. Allah ya ji kan Kamar, Allah kuma ya ba mu hakurin rashin sa, dan na san Kamal zai yi wuya ya fita daga cikin zuciyata lokaci guda. Abu ne mai wuya, saboda na shaku da shi, na shaku da shi tamkar dan uwana, kai fiye da dan uwana ma, dan a cikin yan uwana yana daya daga cikin waɗanda nake tunawa da shi a koda yaushe. Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta ma.